ya kwanta shi da kada suna yin bacci babarsa kawai sai ta dawo tana hango su kai abin yi mata ta kwalla da kara su ma ko suke bacci suka tsorata nan fa ta da gudu ta dauki danta da gudu ta fita da shi da gudu kaman wannan kada za ta cutar mata danta nan fa kada ta shawo gaban wata ta riko bace ku tsaya dan Allah ku ni ba shi ta ku tsanye ba danki abokiya ne dan Allah ki hakuri matsara tare aka ta danta da gudu suna gudu bayan ta zama kawai ta ji motsi a sama nan ta fara hawa a hankali tana hawa ta bude ban daki daga waye a cikin wannan ba tana bude ta kada tana wanka sai wannan kada ta rufe jikinta dan ba ta kwalla da iyo ta ce kai me yake faruwa nan ma a gidan nan sai mata ta kallaka ta fita ta gudu nan fa wannan kada ce bari ta nuna ta nan bai wadda Allah ya mata daukan abu kawai ta saka wa mata ta saka mata abin nan a baki daga nan fa wannan ga tarki an suka dinga yawa sai ta karawa daga nan fa suka saba har da hada masa kiya cikin wannan yin abin ko sai ga mijinta ya koyi da ce me yake faruwa idan mata suka shi ma fa ce kwalla da kara ce me yake faruwa da gidan daga nan fa wannan ta ce me ya tafi sai mata dauko ta ce ga ni riga ka dauka ka in ka rike mi fada da kai yace to bari mu rike dan fa ya karba suka dinga yin wasa ce ta dinga yin losing anan ta yi kamar ta fadi ba duta wannan abin ne wadan sa saba ta dinga yin fada da mun ya wannan mutum fa dinga ihu suka saba da wannan kada fa kowa suka saba ga zaman to family guda ta yi ana ta wasa a gidan nan ayi rawa a tare a ci abinci a tare can fa suna cikin wannan abin kocin sai ga wani ya so gidan nan fa iyakanta kawai sai ya ce bari ya kila malaman nan fa ya kila malaman daji akan a zo a kama wannan kada nan kan su suka saba ta shokin ba da san me shokin nan bacan ba kawai suka ce bari kawai suka harbe ta a hannunta daga harbe ta hannu kawai ta fadi ta kama bacci daga nan fa suka sungume suka saka ta a mota suka tafi ta gidan zu suka je suka kai ta gidan cikin namun daji ta fara yi musu za ta ji shiru ba inda ya kula ta ce kai me yake faruwa su kuma suka kallon ta kaman ba uwa sai tana magana can fa sai ga yan uwan suka zo gurin suka ce me yake faruwa suka ce ba mu Allah dan Allah ki ya kore ce ku fita da wannan fa duk bayan uwa ta fadan yace bari ya gani nan fa ya dauko ta sai ka ta gidan show ta fara ita kawai sai ka ta gidan da ake yin show inda ake performance na a gidan gurin yana kasa sai tsaya gaba ɗaya wanda suke wannan gurin suka zo suka dinga iyu kowa ya buya can sai ga isa nan sun zo wannan gurin kowa yana kallon sai ya ce da Allah ki gwada masa bai da Allah ya miki ita ma ta shi tana kallon sa an ka ce me wannan yaron ko sai ya dauko sai fika sai ya fara yin waka zai yin waka sai ta yin waka sai yin waka sai aka mai su dariya can fa ita ma na bar ko tana ganin haka ta ce mu daga wannan gurin ko tana waka ta rike wannan gurin ta fara yin waka kan ka ce me gidan wasan kowa ya dinga maki aka dinga iyo ana tafi ana dariya an gama wannan wasa sai aka ta kotu gullo ya kallo da bace wannan abu ba dabba bace a bata ce mata ta rayuwa ce daga nan fa samu yanci ta zauna a cikin gidan nan da aka bata haraba me yasa jikin Ariana Kamura ko free ga wanda duk yake gadin ta zai iya taba ko ina jikinta ko dai kusan da cewa akwai guraren da yawa bai kamata a ce mai gadi ko mai aikin ki ya taba miki ba ko da yaushe amma sau da dama wannan jaruma mai suna Ariana Kamura tana barin jikinta kowa iya taba ta kuma wannan mata tana da kuɗi kimanin dala miliyan 6 wanda a matsayin ki na jaruma bai kamata kowa ya dinga dadima jikinki ba amma wannan jaruma mai suna Ariana Kamura jikinta ya zama kamar dutse ne wanda duk wanda ke da bukatar iya tabawa kuma haka zalika wannan jaruma tana irin shigar da ta ga dama a jikinta ta gaya wa manema labarai cewa duk shigar take yi fa yawancin shigar take masu kula ita ko ce masu gane da suke mata wannan shigar tata domin ta ce su kai za su iya ganin kyan da take da kuma yanda take fita an tisa wannan kayan kuma tana samun ƙwarin gwiwa daga gare su saboda in su mata wannan shigar ta jin daɗi a ta ji kamar ta fi kowa a duniya ta kuma ce ba za ta iya sa shigar kowace kaya ba in dai ba an ce ta saka wannan kayan ba kuma ta ce idan suka mata wannan shigar ta ce daga ta fi take jin a jikinta cewa ta fi kowa kuma wannan aiki tana biyan su 100% sakamakon wannan aikin da suke mata saboda ta ce masu aikin suna fitar da ita kunya da kuma wannan abin take samu take biyan kuɗin makarantar ƴaƴanta to shin kai mai kallo ko mai saurare idan ka baka wannan aikin a naira miliyan 1 zaka yi wannan aikin ga mun ra'ayinku a comment section da jini ma Jaden Smith ya haukace Jaden Smith ɗaya ne ga ɗaya daga cikin masu kuɗi na duniya to dai wannan yaro ya riga ya haukace amma bari muku bayanin me yasa ya haukace wannan yaron zan muku bayani me yasa da kuma ya aka yi haukace Jaden Smith sunansa ne amma ainihin sunansa Jaden Christopher Sir Smith ɗaya daga cikin mawaka ne kuma jarumi ne ko marubuci kuma dan rawa rapa da kuma marubucin waka an haifi wannan yaro Jaden Smith 8 ga watan 1998 a Los Angeles California ɗaya ne ga jarumi Will Smith kuma shi ma jarumi ne a Jada Pinkett Smith yawan masu kallo san me yasa nake ce masa wannan yaron ya haukace ko in ce ma haukaci ne wannan yaron ne babu abin da ya nema sa kuma duk wani abu na rayuwa yana da shi babu abin da babu shi da shi wannan yaron yawan mutane sun dauka iya da hankali amma ba shi da hankali ba amma kuwa da gaske ne amma fa an gayyaci wannan yaron show na duniya wanda ake taron mawaka duk duniya yana yin wata shiga ta musamman wacce shiga da duk wanda ya zai san cewa bai da hankali amma an tambaye shi wannan wacce shiga ce yana cewa ko shiga yake tana da ma'anarta duk da haka fa wannan yaron idan fa yayi abu yana samun sama da dala miliyan 1 a duk abin da yi musamman ma a waka amma ya bayyana wa duniya cewa duk fari ga da ya saka tana da ma'anarta fa amma yanzu ku masu kallo na ko in ce masu sauraro idan aka ce za a baku dala miliyan 1 ku irin wannan shiga da yake yi shin za ku iya mu je comment section domin mu tattauna ga wanda su iya irin wannan shiga da wanda ba su iya ba ku ga mun ra'ayinku a comment section